All praise and thanks is due to Allah for giving us the opportunity to see this day, a day which will always be a memorable for all mankind who are opportune to see this day, a day you complete half of your deen, a day you no longer live under your parents' roof, rather your spouse, a day that marks a new beginning. Always remember that marriage is an act of ibadah. It is not going to be a bed of roses. There will be thorns on the way which will need your commitment, patience and sacrifice to keep your marriage going. May Allah grant you guidance and patience to overcome the post-nikah shock you will encounter on your marital journey. May Allah bless you and your partner on this new adventure of your life together. May Allah bless you both with pious children that will be the coolness of your eyes. A yau, ranar Asabar, rana ta 4 ga watan Rajab, shekarar 1443 bayan hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da rana ta 5 ga watan Fabrairu, shekarar 2022 bayan haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Dama an ce mutane masu muhimmanci ake ba wa muhimmanci, kuma lokuta masu daraja ne ake yawaita tunanowa. Mu kam ba za mu mance muhimmanci da kuma nasabar ki ba, kuma ba za mu daina miki fatan alkhairi ba a koda yaushe. A koda yaushe muna nan tare da ke a cikin zuciyarmu da kuma ayyukanmu. Allah ya baki aljannarki ta dalilin wannan sabuwar rayuwar da kika bude. Ina miki fatan alkhairi. Happy marriage life. Happy marriage life. Marriage is a fundamental building block of life. It is a contract between a man and a woman to live together as husband and wife. Auntie Salma, with great happiness and tears of joy from my heart, I would like to wish you a happy married life. May Allah subhanahu wa ta'ala bless your union with brother Mubarak. May you be faithful to each other for the rest of your lives. May you always remain his Rabi'atul Bayt. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. Tabbas na yarda cewa a rayuwa kana iya haɗuwa da mutane kala-kala. Za su iya kasancewa mutanen kirki ko kuma akasin haka. Lallai ba danginki kaɗai ba. Mu kanmu za mu ɗanɗani zafin rashinki a tare da mu. Ina matuƙar taya ki murnan buɗe wani sabon babin rayuwa mai cike da ƙalubale. Ina yi miki fatan farin ciki na har abada. Yabo da jinjina sun tabbata ga sarkin halittu, wanda ya haɗa zukata biyu, zuciyar Mubarak Al-Abba da na Salma Abdullahi Adamu, don fara sabuwar rayuwar auratayya. Hakika Allah ya yi gaskiya da yake cewa mata nagari na maza nagari ne. Mu ma muna farin cikin ganin wannan ranar. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair.